bari na kawo maka abinci mana. A Alhaji ai na ci abinci a koshe nake. Ko danya ne ka taba ina zuwa. Kai akwai wanda ya ga rago shinkafa da wake da na ajiye. Baban mun cinye bayan mun dawo daga makaranta. Ai ka ji kuma fa. Amma kawo Mansur ya shigo da kaza. Yana ji an kusa kofa ya saka ta oven ya boye. Yau good idea. Ko ba ga kaza? Ji hada daddawai ne haka. Na fa ci abinci kafin fito daga gida. A babu komai ka dan taba. Ai ka sha hanya. Baffa ya kazar da daɗi? Ai sa jima ne. Kamar na ji ka ce ka koshi ai. Wallahi na ci tuwo a gida. Ka san matata Sadiya akwai sanin darajar da martaba na murhu. Amma wannan ya ga da kake kai mata ai sai a ɗauka kai wata biyu baka ci abinci ba. Ai kaza ce ta jima yanzu dai ka halaka ta kenan. Insha Allah. Amma a China idan aka kawo maka abinci ba a cinyewa ragewa ake yi. Alama ce ta alkunya. Amma a Ingila da Italy ai in baka cinye ba nuna kake kamar abincin bai daɗi ba. Amma nan Najeriya ne. To ce maka akai ni dan China ne? Ce maka akai nan gidan marasa kunya ne? Ce maka akai ni kullun nake cin kaza? Ce maka akai kajin yawa ne da su a gidan nan da kake wannan loma mugunta? Ce maka akai tuwo da kaza ɗaya ne? Ce maka akai kaji na isa ɗan yunwa irin ku ne? Ce maka akai yanzu zamanin Buhari ne? Kawo nan. Inna lillahi